wanne ne salati mafi inganci? Shine salati na ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Iya da fuskoki kala-kala, kowanne aka dauka a ciki aka yayi. Daga cikin fa'idan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati shine cewa daga kiran sallah har zuwa ta da ikama lokaci ne na amsa addu'a. To yi wa fiyayyen halitta addu'a kamar yadda yake cikin jala'ul afam fi fadilis salatu wa salami ala khairil anam, iya daga cikin manyan dalilan da ke sa Allah ta'ala karbi addu'ar ka idan kai. Yi wa fiyayyen halitta salati yana da matukar tasiri wajen karban addu'a. Iya daga cikin ladabin addu'a a gabanin ka fara ka yi wa fiyayyen halitta salati, a ƙarshe idan ka zo ka yi wa fiyayyen halitta salati. Akwai hadithi da ya ce kullu du'a'in mahajubun hatta yusalla ala nabi. Wannan hadithi iya cikin silsilatul ahadithi sahiha, hadithi na 2035, cewa dukkan wata addu'a ana sha makance ta, ana kulle mata ƙofa, ba ta shiga wurin Allah har sai an yi wa manzon Allah salati. Kowace addu'a ana rufe ƙofa, ba a buɗe mata gate, sai ka yi wa fiyayyen halitta salati sai a buɗe gate ɗin tukuna sai addu'a ta wuce. Hatta yusalla ala nabi ko hatta yusalli ala nabi, har sai ya yi wa annabi salati, ko hatta yusalla ala nabi, har sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Kuma in kamar salati bayan wannan iya da fa'ida na cewa dalilin salatin Allah ta'ala zai maka guda 10, zai ɗaukaka darajar ka sau 10, zai kankare ma kurakurai 10. Akwai hadithi a sahihul jami, hadithi na 2359 da yake cewa idan mutum yau manzon Allah salati sallallahu alaihi biha 10 zai maka 10, sannan wa huttat anhu 10 khati'at za a kankare mar zunubai 10, sannan wa rufi'at lahu 10 darajat za a kuma ɗaukaka darajarsa sau 10. Gara ɓasa 30 a nan kaɗai, banda kuma karɓar addu'a da